Bola Ahmad Tinubu. Jagaba shine gaba. Jagaba, jagaba. Jagaba shine gaba. Ashwaju. Jagaba shine gaba. Tinubu. Jagaba shine gaba. Alhaji Ahmad Tinubu. Jagaba shine gaba. APC. Jagaba shine Ina gaba. taya mu da murna dare. Jagaba shine gaba. Ina darba ta jiri. Jagaba shine gaba. Sai Tinubu a kauye gari. Jagaba shine gaba. Jagaba, jagaba. Jagaba shine Yanzu gaba. masu nema ba sa kai. Jagaba shine gaba. Masu kwando za su yi bari. Jagaba shine gaba. Yan na can aka shekin gari. Jagaba shine gaba. Kudin kuda. Jagaba shine gaba. Yawwa to jama'a muna ƙara godiya, muna ƙara gode ma ubangiji da wannan nasara da Allah ya bamu ta jam'iyyar APC. Allah ya kawo mana gogaggen dan takara dan siyasa. Bari in ƙara gode ma delegate a cikin wannan tun kan kuji a waka. Mun gode da wannan namijin gogaggen da kawo dan siyasa wanda zai taimaki 'yan siyasa, wanda kuma ya karya lagon makiya. Wannan waka ita ce wakan murna ta cin primary election kafin kuma a zo waka campaign. Wannan wakan murna ce, ita ce mai suna ja gaba shine gaba, Allah shine gaba. Duk mai neman wannan waka sai tafi YouTube ina mai suna Dauda Kahutu Rarara, zai same ta a can. Akwai kuma TikTok ina mai suna Dauda Kahutu Rarara, a nan zai same ta ma. Saboda haka kuma an sa gasa, akwai wasu masoya jagaba waɗanda suka ɗauki nauyin za su ba da motoci guda 5, iPhone 13 guda 10. Insha Allah nan da sati 2 za a ba da wannan kyaututtuka. Wannan gasa za ta fara daga yau da daddare nan insha Allah. Ina fatan Allah ya ba mu rabo sa'a, kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ya ƙara ba mu nasara. Jagaba shine gaba, Allah shine gaba, APC ita ce gaba, Najeriya sai Tinubu. Ashwaju ku ce kullum kullum ne sai nan gaba to it's okay.